Avala. Avala. Kullum ta yona ta sharkar nukwana. A senda ku ido kokoya. Avala. A new kilba film based on a true life story. Avala. Kullum ta yona ta sharkar nukwana sharmakar nihi dhi kullum yona ta ya sharkar nihi avala yana ta dukari jira nizirnga yana ta nka dukari jira nizirnga chari inda yana ka kwartala kaka kwa ba dukari abro na ka dukari ya kami da taka avala wa chari nizirnga ina na kwartala kaka dia dena ya machashili tuwashi zin kwartala kaka vulu Macha ashi twashi zinda ko talaka dena makoma e magis na kogwa ne nani ya suna gwaci wannan innan ji avala ya dana'a na hima azin hin sun da dana ne shekara 6 saka nan dudo su goci ya tosu gara kwada usamu dudda papawa sabur gishino nga fare ne zirna gishita yopa amma bishir aure da tanda bulchaki bashidan wada kana shawara winyo nan na sun yo yana tunni ya sharkurin kafare ji amfanin gishida A senda ku ido kokoya amma ku lada wi picin ma ako ladawa mace shi kenan wini cho ladan ce la kike da kike ya wi wild ma kwa usi ne ga ba tin ku san ya in aje ya ci karin ji abana dukare ce ko an ga fari gije na zurgo kan mace da azin gije Anji, Nyanya. Ha, Anji, ama madaka. Dama, madaka. Ama hai mutu. Dama kwada. Ongo ya balang Anji. Adawa. Mani jam kura. Jam kura yashil usang senuma. Kau, usi. Ya yashil parang jenyer senda. Bame danda ya po Facebook na nushil nyama helai. Ya chana machashil lada ada tieni choke da yose seden. Dina chayana bleshi parang Anji. To, avala. Ama Anji. Shawara ndayo nunga. Nga da ta gijin zirnga ne ta ta yin gijin nan ne kada kari jirni zirnga kada kari jirni zirnga afala gama na kan rinuka kada kari jiri gama ala ta zirnga ba ko ban ciwon bulan nan ga ne na a ayo iko ta yin gijin zirnga kada kari jiri macha shil ka shil cheri kinda ka kwa banda gishi to anti ne ta ta yin gijin gani ya ana ta yin maya maya kurce ku kan ga hello darling hello dirin ta yonga kom ne ta ta yin gijin nan anti ya to chilba ko ban zirngo le ninga kad kare jiri ne zirnga kuma kashin cherinyi ainihin boda kika hiti Love you. Love you. Love you. Love you. Love you. Love you. Love you.
In ma kun yadda za ku bani ni aurenta zan yi sai ga to Allah ya shirya to mun gode sannu fa san da hanya a sai an samu karuwa eh an samu kai hanci to me aka samu nan mace ta mace ce to mace eh wallahi Allah shiraya ta kwara kaiwa mamanka Mary ne sunanta san to ai ni akai wa haihuwa eh wallahi to an ci ga wannan dare zan sake miki transfer kamin tafi sake amuwa mun gode muna ba tin ku din nuyi kun baran lusu suna feda na fa feda moshi tukuna jawa mun gode sosai mun gode Avala ko hinganja ni no sun akula kike kura ce wi ngushin ma wi kuwa hawnya to akula wi ibumbula ma ne ko do sai kare ni no su kike ne Don ko ido ko bai gare. Ako Allah hudu mace wi ko hawnye ce guga ma. Avala. Ande ako zuntunewa. Amma gwa ta fitin nan na ajeje da ka suwi mu. Na jiya. Amado. Aka China da jibo. Azin jiya. Titiya. Kun ba da ku zam daya. Sai ku ban daya. Ku baya. Ina yana tun afiya. Sina yana jiya da jiru ma. Ashe ku ban daya. Shambarada, gogu makurni shangtanga, kongula wuyi malafuma, dutoruku kwa wuyi kwa ba, gazibuji kwa gami banya, chuluwa deng nefangtida, yo yeng necha wuyi daya, defayo tiga wuyi dama, deva jenda ilanga kondide, you are via your song expression, wanda iye nungu yo nifuru, tada bonya nungu yoko vibration, kwe kiwa nakindunza, dunza ma, kudishiri na... Avala.